Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci. A yau zan yi mana bayani dangane da yanda za ka yi deposit a cikin wallet ɗin Roqqu ta hanya mai sauƙi. Kamar yadda muke gani nan, ga wani application nan an rubuta Raben a jikin shi. Wannan shine account ɗin da za ka buɗe domin yin amfani da wallet ɗin Roqqu wajen yin deposit da withdraw cikin hanya mafi sauƙi, hanya mai sauƙi fiye da kowace hanya wajen yin amfani da wallet ɗin Roqqu. Da farko dai yanzu za mu fara da shiga cikin Roqqu, za mu yi order. Idan muka yi order za ku ga yadda za ku ga process ɗin da za mu bi mu je mu tura kuɗin. Kamar yadda muke gani nan gashi muna cikin wallet na Roqqu. Za mu shiga deposit. Idan muka shiga deposit za mu zo mu shigar da kuɗin da muke so mu saka. Yanzu misali muna so za mu yi deposit ɗin naira 1000. Za ka shiga proceed, za ka ƙara shiga. To, mun sani a baya idan za mu yi deposit a cikin wallet ɗin Roqqu muna amfani da hanyar bank P2P. Muna amfani da hanyar bank P2P. To a wannan lokacin, sabida wannan hanya ta bank P2P ta kasance hanya mai wahala gurin tura kuɗi. So da yawa muna so za mu yi amfani da wannan wallet ɗin gurin tura kuɗin, merchant not available. Waɗanda za mu yi amfani, waɗanda za mu yi wannan hulɗa da su not available. To yanzu za mu yi wallet P2P ne. Wallet P2P shine hanya sabuwa mafi sauƙi da za mu yi amfani da ita gurin depositing da withdraw a Roqqu instantly, kamar yadda muka sani a baya. Za mu zo mu shiga wallet P2P. To idan muka shigo nan wallet P2P, gashi nan kamar yadda muke gani already na gaya mana cewa da Raben account da shi za mu yi amfani gurin yin wannan depositing ɗin, gashi nan. Wannan shine Raben account. Za mu shiga cikin Raben. Za mu yi amfani da Raben gurin yin wannan P2P ɗin. Kamar yadda muke gani gashi a nan. Nan gashi nan amount ne wanda na sa zan yi P2P ɗin da shi. Nan kuma gashi nan suna sanarwa ne transaction limit 5,000 to 5 million. To wannan ba matsala ba ne, za ka iya yin har na 500 ma. Kaga sun sa 5,000 wai mai tunanin sai lalle 5,000. Kamar yadda muka sani wannan ba matsala ba ne. Sannan kuma a nan gashi nan sun ba mu wani transfer narration. To wannan narration ɗin shine tamkar account number naka. Sannan gashi username na wanda za ku yi mu'amalar P2P ɗin da shi, Skyfall. Wannan shine username ɗin shi. Idan kun zo yi za su iya baku wannan, za ma su iya baku kowaye. Harka ce ba ta mutum ɗaya ba. Akwai merchant da yawa waɗanda suke yin wannan P2P ɗin. Sannan kuma gashi nan sun mana alamun cewa a cikin minti 3 za mu iya receiving ɗin deposit ɗin da muka yi. To yanzu za mu tafi mataki na gaba. Kai tsaye idan ka tashi wannan transfer narration ɗin za ka yi copy ɗin shi ne. Kuma ta hanyar da ake copy ɗin shi just kawai taɓa shi za ka yi. Wannan kuma Skyfall ɗin idan shi suka baka, kamar yadda suka rubuto ma wannan Skyfall ɗin, shi haka za ka je can in ka shiga Raben account ɗinka akwai inda za a buƙaci ka sa username. Haka za ka sa username ɗin Skyfall. Sannan akwai inda za a buƙaci ka sa narration. Kawai sai ka fasta narration ɗin nan kamar yadda muka saba yi idan za mu tura coin a cikin contract address. Yanzu misali za mu taɓa wannan transfer narration ɗin. Gashi nan ya ce narration has been copied. To sai mu fito mu koma cikin Raben account ɗinmu. Za mu tura kuɗi kenan. Idan gashi muna cikin Raben account, bari an cire biometric. Yawwa, gashi nan account ɗinka already ka yi depositing. Kuma hanyar da ake depositing a wannan account na Raben, idan ka riga da ka buɗe shi successfully, komai ka yi verification ɗin shi, hanyar da ake depositing wannan ce add money. Za ka zo ka shiga add money in kana so ka tura kuɗi. Gashi nan bank transfer, debit card, sai ka shiga bank transfer. Transfer za ka yi. Ga account number nan sun za su baka ta Wema Bank. Za ka je ko a gurin ɗan POS ko a gurin kowa ko abokinka ko ma wane ne zai iya tura maka kuɗi cikin wannan account number ɗin.
sai dai abin da yake da mahimmanci ka tabbatar ka ga wannan suna Raben Anas Abubakar, misali ni kenan. Idan kuma kai ne za ka ga Raben sunanka sai sunan bankin Wema Bank. Idan ka je ka turo kuɗi cikin wannan bankin za su shigo, amma mu tabbata kafin mu fara amfani da wannan bankin mun yi verification. Verification ɗin shi bai da wahala. Abin da ake amfani da shi verification ɗin shi abu uku ne: hotonka selfie za ka yi uploading a kai, sannan sai NIN number, sai BBN number. Waɗannan abu ukun su ne suke da mahimmanci gurin verification na wannan Raben account ɗin. Sannan kamar yadda yake ana gashi na an sa sending money, to mu za mu tura kuɗi ne. Za mu shiga inda aka rubuta sending money, za mu shiga gashi nan ya ce Raben user, ma'ana hanyar da za mu yi amfani da ita wanda za mu tura kuɗin shi ma Raben account gare. Idan bank account za ka tura, kamar za ka kayo withdraw ciki, kana so ka fita ko zuwa bankinka ko zuwa wajen wani, to gashi nan bank account, transfer money zuwa banki. Wannan kuma mu za mu yi amfani da Raben ne. Sai mu zo mu shiga Raben user. To kamar yadda muka gani gashi nan gurin yana mana nuni da username, email or phone. To za mu shigar da sunan shi ainihin wannan merchant ɗin da muka ɗauki sunan shi a Roqqu, Skypal. Za mu shigar da sunan shi, kuɗin da zan tura kuma su ne Naira 1000. Sai in yi verify. Ina yin verify za su bani Chika Okorofo, shi ne ainihin sunan shi. Suna cewa ensure that the name of the recipient is correct as transfer are not reversible. Idan ka tura a sunan da ba wai shi za ka tura ba shi ka ɗauko ba, transfer nan ba ta dawowa. Abinda suke cewa ka tabbatar da cewa wannan sunan Skyfall ɗin shi ne a can ka ɗauko. Idan ba shi bane ka zo ka sa shi, idan ka tura kuɗin ba za su dawo ba. Gashi nan a nan gurin inda aka rubuta narration require, shi wannan narration ɗin da muka ɗauko a cikin wallet ɗin Roqqu, to shi za mu zo mu festa a nan, already copy ɗin shi kai. Sai ka zo ka danne gurin sai ka festa. In ka festa shi gashi nan ya fito. Sai mu zo mu taɓa complete transfer. Complete transfer gashi nan ya kawo mu inda za mu saka security na wallet ɗinka, ko in ce security na shi wannan Raben account ɗin. Bayan mun shigar da security ɗinmu, abin da ya rage mana za mu taɓa complete. Yau gashi nan Naira 1000 ta fita. Transfer receiving, transfer of 1000 has been credited to your wallet from system. Shikenan ka gama yin depositing